Jirgi zuwan kai kyawu daga Lagos zuwa cikin gurbi kan birni tasha tasha ya daɗi. Sake ba zai ba mu jawabin saka kaman zan tura. Da jirgi ba za ya dawo ba sai ni sha wuya a kadar kaya. Sake ba zai ba mu jawabin saka kaman zan tura. Jirgi da taimako yake taro ba dan saboda jirgi ba karamin tajiri ba zai suna ba. Sake ba zai ba mu jawabin saka kaman zan tura. Mai fan biyar ya aika iko, mai fan bakwai ya aika iko, mai fan ɗari ya aika iko. Babba mataimaki jirgi ya huta kafa da raye, ya musu jaura suna gida bu su je ba. Sake ba zai ba mu jawabin saka kaman zan tura. Da jirgi ba za ya dawo ba turawa ba za su auni gyaɗa ba. Sake ba zai ba mu jawabin saka kaman zan tura. Mun sha wuya tsawayar jirgi, mun sha wuya tsawar jirgi, ƙarya suke mutanen birni, ba dan saboda jirgi ba, da a da raya dike rigar a kofa rigar sanda, ba mai saka ta sai ko mai fija dan saboda latin jirgi. Sake ba zai ba mu jawabin saka kaman zan tura. Da jirgi ba za ya dawo ba, goro ba za ya samu ba, sannan manja ba za ya zo shi ƙasa ba. Sake ba zai ba mu jawabin saka kaman zan tura. Musaya tana da daɗi taro da sun hada mu goro, mu kuma kun san gyaɗar mu sai mu rike ta masha biriji Allah garɗi. Sake ba zai ba mu jawabin saka kaman zan tura. Da kanwa ba za ta je ba har igi ya ɗaura gora ba ta zuwa na manyawa ma ba zai je can ba. Sake ba zai ba mu jawabin saka kaman zan tura. Sannan na ba ku labari da buhun barkono buhun lalle har manja bala ya je ba farin gishiri ma ba zai fito musaya ba. Sake ba zai ba mu jawabin saka kaman zan tura. Fata ba za ta je ba da sai ko almajire su koshi da gudu. Sake ba zai ba mu jawabin saka kaman zan tura. Almajire su sabu zaye sannan na ba ku labari ku ji domin saboda latin jirgi. Sake ba zai ba mu jawabin saka kaman zan tura. Jirgi zuwa sai kyawu gardawa da manya-manyan rubu sai ko ku shaƙa mai manda.